tarihin kafo musulunci kashi na 1. Barkamu da zuwa Ramadan. Wannan shine series din da zan gabatar a wannan wata mai albarka. Wato, ka taba tunanin yadda rayuwa zai kasance maka a ce wata rana kwatsam ka tashi a ce maka wai kai manzon Allah ne? Ka bar duk abin da ka sani, ka fuskanci kabilu wayanda suke juya maka baya. Ka ga mutanenka ana gana musu azaba, ana gasa su da wuta, ana kashe su. Mutanen da adda suke daraja ka su koma yanzu neman halaka ka, kuma duk wannan abun ya ci gaba, kana ci gaba da murmushi. Wannan shine labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya canza duniyar Larabawa gaba daya a cikin shekaru 23 kacal. Amma wannan labarin ba labari ne mai sauki ba. Yana cike da zubar da jini, yana cike da hawaye, yana cike da cin amana, amma kuma akwai nasarori masu ban al'ajabi da suka girgiza duniya. Ga cikakken labarin kafuwar musulunci da kuma gwagwarmaya da aka sha kafin a kafa wannan addini mai albarka, da kuma yadda aka kafa daular ta mamaye duniya. Bismillahirrahmanirrahim. Zan fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkanin halittu, wanda ya girmama wannan al'umman da musulunci, ya kuma tsarkake su da imaninsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya domin ya fitar da mutane daga duniyar jahiliya zuwa hasken imani. Amma kafin kafuwar musulunci, Larabawa suna rayuwa ne a cikin duhun da ake kira jahiliya, wato rashin sani. Suna bautawa gumaka da suka sassaka da hannayensu, suna binne 'ya'yansu mata, kuma kabilanci a wannan garin shi aka dogara da shi a cikin wannan al'ummar nasu. Amma ka akwai gumaka 360 a kewaye da Kaaba. Mutane daga ko'ina cikin Larabawa suna zuwa aikin hajji a wannan gurin, suna kawo kasuwanci, suna barin kyaututtuka ga wannan gumakan. Wannan shine ya zama tushen arzikin kabilar Quraysh. A cikin wannan yanayin ne aka fitar da wani yaro mara uba mai suna Muhammad bin Abdullah a shekara ta 570 miladiya, wato shekara ta 570 bayan haihuwa Annabi Isa. Ya girma maraya, ko da yana daga cikin ɗarikar Quraysh, amma baya son rayuwar arziki da mulki da suke yi. Ya shahara da gaskiya da aminci tun kafin a bashi annabta. Mutanen Makka suna kiran shi da Al-Amin, wato amincacce. Yana son keɓe kansa, yana zuwa kogo don neman gaskiya. Yana da shekaru 40 a cikin watan Ramadan a shekara ta 510 miladiya, al'amarin da zai canza rayuwarsa har abada ya faru. Yana daga cikin kogon Hira, sai mala'ikar Jibril ya zo masa, ya rungume shi ya ce, "Ikra," ya ce mara karanta. Annabi ya ce, "Ni ban iya karatu ba." Jibril ya sake ce masa, "Ikra," har sau 3. Sai Jibril ya karanta masa ayoyin farko na Alkur'ani. "Ikra bismi rabbikal ladzi halaq, halaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram." Yace karanta da sunan Ubangijinka wanda ya halicce mutum da gudan jini. Karanta, kuma Ubangijinka shine mai karamci. Annabi ya girgiza, rawan jiki ya kama shi, ya gudu zuwa gida, ya ce matarsa na Khadija, ki lullube ni. Ya kwanta yana rawan jiki, ya gaya mata duk abin da ya faru, yana cewa, "Na ji tsoron kaina." Nana Khadija radiyallahu anha mai hankali ne da kuma basira, sai ta fara kwantar masa da hankali, ta ce, "Wallahi Allah ba zai taɓa wulakanta ka ba, domin kana sadakar dukiya, kana ɗaukar nauyin marayu, kana taimakon gajiyayyu, kana karrama baki, kana taimakon mutanen da ke cikin wahala." Nana Khadija sai ta kai shi gurin ɗan uwanta Waraka bin Naufal, wanda tijo ne makaho, wanda ya kasance Kirista ne kuma ya san littattafan da suka gabata. Da Waraka ya ji wannan labarin sai ya ce, "Wannan shine Namus, wato Jibril, wanda Allah ya saukar wa Musa. Da ma ina raye a lokacinka, da ina raye lokacin da mutane da su kore ka." Annabi sai ya ji mamaki. Annabi ya ce, "Ashe za su kore ni?" Waraka ya ce, "Duk wanda ya zo da abun da ka zo da shi ana bin sa da gaba. Idan na riske wannan, zan taimaka maka da ƙarfi na." Bayan wannan al'amarin sai wahayi ya dan dakata, sai sake komawa, sai fara sauka akai-akai. Sai Allah ya umarci Annabi da ya fara kiran mutane a sirrance. Shekaru na 3 Annabi yana kiran mutane a ɓoye, yana gayyatar na kusa da shi. Wanda suka fara musulunta su ne tushen da aka gina musulunci akai, wanda kuma su ne na farko akwai Nana Khadija. Ita ce Khadija bint Kuwairi radiyallahu anha. Ita ce mace ta farko da ta musulunta, kuma ta kasance madogara ne ga Annabi. Na biyu kuma shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, wanda shi abokin Annabi ne na kudda irin aminin sa ne na kudda kuma ya kasance shine khalifa na farko. Ya kasance daga cikin manyan 'yan kasuwa. Mutane da yawa daga baya sun musulunta ta hannunsa. Ya kasance yana taimakon talakawa, yana sayan bayan da yake siya kuma yawanci yana siya ne daga hannun azzalumai wanda suke ba su wahala. Daga cikin wayanda ya yanta kuma akwai Bilal bin Rabah, na san kusan Bilal, wannan bakin mutumin. Na uku kuma akwai Ali bin Abi Talib,
wanda dan uwan annabi ne, yana da shekaru 10 ko zuwa shekaru 11 haka lokacin da aka kira shi zuwa musulunci. Yana zaune a gidan annabi kuma shine ya fara musulunta daga cikin yara. Na hudu kuma shine Zaid bin Haritha radiyallahu anhu, wanda bawan annabi ne, wanda annabi ya siya shi sai daga baya annabi ya yanta shi. Na biyar kuma ita ce Ummu Aiman radiyallahu anha, wanda ita ce ta raini annabi tun yana yaro. Ita ne ta fara musulunta daga cikin mata manya, zance muku na farko kenan. Daga baya sai sahabbi Usman bin Affan, sai Talha bin Ubaida, sai Zubair bin Al-Awwam, sai Sa'ad bin Waqas, sai Abdurrahman bin Auf, sai Abu Ubaida bin Jara, sai Arqam bin Arqam da dai sauransu gaba daya, duk daga baya suka musulunta. Gidan Arqam yana ɗaya daga cikin cibiyan da ake koyar da musulunci a sirrance, inda annabi yake koya wa sahabbansa alkur'ani cikin hikima. Wannan lokacin sirrin yana da matukar muhimmanci. An kafa tushe mai karfi wanda mutane suka koyi imani sosai, suka haddace alkur'ani, suka koyi sallah. Lokacin da aka bude musulunci a fili, sun kasance su suke shirya mutane, ko kuma in ce su ne jigon gaba cikin wannan musulunci. Bayan shekaru 3 na kira a sirrance, sai Allah ya sa, ko in ce Allah ya bada umarni, ya ce yanzu lokaci yayin da ya kamata kai shela, ka fito ka faɗa wa mutane abin da ka zo da shi, kuma ka ce mar ka yi gargaɗi ga danginka mafi kusa. Sai annabi ya hau dutsen Safa a tsakiyar Makka, sai ya kira Larabawa da kabilu duk suka taru. Sai annabi ya ce, idan na faɗa muku cewa akwai mayaka a bayan wannan tudun suna zuwa da su far muku, shin za ku yarda da ni? Sai wayannan mutane suka ce na'am, kwarai kuwa za mu yarda da kai, saboda ba mu taɓa jin kai ƙarya ba. Sai ce to lalle ina gargaɗin ku game da azaba mai raɗaɗi. Nan take sai Abu Lahab wanda kasance shine kawunsa, sai ya tsaya cikin fushi, sai ya ce mar, ashe dan saboda wannan ka tara mu? Shine mafi farko wanda ya fara nuna kiyayyansa a fili ga annabi. Daga nan sai Allah ya sauke suratul Masar game da shi da kuma matarsa, wanda Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wata. So daga wannan ranar Qurayshawa sai suka fara adawa ga musulunci da ƙarfin tsiya. Abin da yasa suke tsoron wannan addini da kuma abin da yasa suke so su yaƙi annabi da dukkanin abin da suka mallaka shine, na farko suna tsoron rushewar tattalin arzikin su, wanda dama na faɗa muku akan cewa Makka ta dogara ne da kasuwanci da zuwan kabilu daban-daban domin su zo su yi aikin haji ga wannan gumakan. Idan har aka rushe wayannan gumakan, za su rasa wannan arziki nasu. Kun ga wannan abu zai kawo musu ci baya ga tattalin arzikin wannan garin. Sai kuma tsoron siyasa, wanda a wannan lokacin Qurayshawa su ne shugabannin Makka. Suna jin tsoron cewa idan musulunci ya zo, zai zo da wani sabon mulki, zai zo da wani sabon tsarin mulki wanda zai kawar da wannan mulkin kakannin nasu. Sai kuma uwa uba suna jin girman kai ga wannan kabila, suna cewa to me yasa Allah bare turo wani daga cikinsu ba? Suna ganin cewa annabi ai mutum ne na daban daga wani guri, me yasa Allah bare dago mutum daga cikinsu? Har suka kira annabi suna ce mar, shin Allah ba zai aiko wani mutum daga cikinmu ba? Sai kuma tsoron ra'ayin kakanni, wanda suna ganin cewa me yasa za su koma wani sabon addini, su bar addinin da suka gada tun wurin Isma'ila da Ibrahim, saboda suna ganin wannan addinin gadan shi suka yi. Da farko suka yi kokarin su yi sulhu da annabi, suka aika masa wakilai, suka ce idan har kana son mulki, za mu naɗa ka shugabanmu. Idan kana son arziki, za mu tara maka dukiya. Idan kana son mace, za mu aura maka mafi kyawu daga cikin Larabawa. Sai annabi amsa musu da wannan ayar, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Yace ya ku mutane, lalle ni manzon Allah ne gare ku gabaki ɗaya, ko na ce dukkanku. Sai suka ji jikinsu ya mutu, sai suka bar annabi, sai suka koma gurin kawunsa wanda shine Abu Talib. Sai suka je suka fara masa barazana, suka ce ko ka hana shi ko kuma mu yaƙe shi. Abu Talib sai ya kira manzon Allah, sai ya gaya masa. Annabi sai ya ce, ya kawo, wallahi da za su saka rana a hannuna na dama, wata a hannuna na hagu, saboda na bar wannan aikin, ba zan bar shi ba. Ko Allah ya bayyana shi ko kuma na mutu ina cikinsa. Sai ya fara kuka. Sai Abu Talib ya ce masa, ka tafi kai abin da kake so, wallahi ba zan taɓa mika ka daga abin da kake ki ba. Da suka kasa hana kafuwar musulunci ta hanyar yin wannan sulhu, sai suka fara azabtar da musulmai marasa ƙarfi, wanda ba su da ƴan uwa masu ƙarfi, ba su da ƴan uwa a cikin masu mulki waɗanda za su kare su. Sai suka fara gana musu azaba mai tsanani. Daga cikin waɗanda aka fara gana musu wannan azaban akwai Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu. Shi bawa ne ga Umayya bin Khalaf. Da Umayya ya ji cewa Bilal ya musulunta, sai ya kira shi, ya kawo shi tsakiyar rana mafi zafi kan yashi, sai ya kwantar da shi, sai ya ɗaukar dutse, babban dutse, sai ya saka a kirjinsa, dama ya juya sani ta baya. Ya ce mar, shin zaka bar wannan addinin ne ko kuma zaka zauna a haka har sai ka mutu? Bilal yana cikin wannan zafin, yana jin wannan wutar tana kona jikinsa, dutsen nan ta matse kirjinsa, amma bakinsa yana cewa
ahad ahad Allah ɗaya yake Allah ɗaya yake. Wata rana sai Abubakar sai ya zo wucewa, sai ga yadda ake azabtar da Bilal, sai ya tattauna da Umayya sai ya ce, shin baka jin tsoron Allah ne har zuwa yaushe zaka ci gaba da azabtar da wannan talakan? Sai ya ce, to yanzu kamar Bilal kuɗi ni zan siye shi. Sai ya mar kuɗi da yawa ya mai. Sai Abubakar sai ya ce, to na siye shi. Sai Abubakar ya siye shi. Sai daga cikin wayannan mushrikan sai suka ce, da ka tsaya ka ɗan rage wannan farashin, da ai an sayar maka shi da rahusa fiye da yadda ka siya. Sai Abubakar ya ce, wallahi da sun ce zan siye shi da dukkanin duniya to zan siye shi. Sai kuma Yasir da Sumayya radiyallahu anhu, wanda wannan wani iyali ne mai albarka. Yasir da matansa Sumayya da kuma ɗansu Ammar duka sai suka musulunta a lokaci guda. Qurayshawa sai suka kama su, suka fara azabtar da su a tsakiyar Makka, suka kwantar da su kan yashi mai zafi, suna juya su, suna dukan su. Annabi yana wucewa sai ga yadda ake azabtar da su, sai ya ce, ku yi haƙuri ya gidan Yasir, ku yi haƙuri ya gidan Yasir. Lalle makomarku ita ce aljanna. Wata ran sai Abu Jahal ya zo wucewa sai ga yadda ake azabtar da su. Fushinsa sai ta kama shi, ya ji yana fushi sosai, sai ya ɗauki mashi ya soka ma Sumayya a gabanta har sai da ta mutu nan take. Ita ce shahida na farko da ta fara mutuwa saboda musulunci. Abu Jahal daga baya sai ya zo ya kashe wannan mijin nata. Daga nan sai Annabi ya ce wa Ammar wato ɗansu, ya Ammar, azzalumai sun kashe iyayenka amma Allah ba zai barka ba, Allah zai kai ka aljanna. Sai kuma Khabbab bin al-Arad radiyallahu anhu, wani bako ne shi kuma a Makka wanda sana'an shi shine ya haɗa takubba wa musulmai. Sai Quraysha suka kama shi, sai suka kwantar da shi akan garwashin wuta inda yake yin wannan abun nasa. Suka kwantar da shi har bayansa ya ji yana narkewa. Yace lokacin da suka kwantar da ni akan wannan garwashin, har sai da kitse da ke cikin jikina, mai da ke cikin jikina sai da ya kashe wannan garwashin gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan nan yana nuna wa Annabi yadda aka azabtar da shi, sai yana cewa, ya manzon Allah, ba za ka mana addu'a ba? Sai Annabi ya zauna a inuwar Ka'aba. Fuskarsa tana canja saboda abun da yake gani, sai ya ce, mutane kafin ku ana tsefe su da karfe wato na iron combs, ana yanka jikinsu amma duk da haka ba sa bari addinin su. Wallahi Allah zai ɗaukaka wannan addini har zuwa wata rana wanda wani matafiyi zai tafiya tun daga Sana'a har zuwa Hadramut wanda yake kasar Yemen a yau. Ba zai ji tsoron kowa ba face Allah, ko kuma wolf saboda wai su cinye wannan tumakin nasa. Amma kuna gaggawa ne ku. Wannan azabtarwa sai ta ci gaba, iyalai daban-daban suka fara azabtar da 'yan uwansu da suka musulunta, wato wayanda musulunta ba su suke azabtar da mutane daga cikin 'yan uwansu wayanda suka musulunta. Daga cikin wayanda aka azabtar nan akwai Usman bin Affan radiyallahu anhu, wanda ɗaya ne daga cikin masu arziki wanda kawunsa ne shi yake azabtar da shi. Sai kuma akwai Zubair bin Al-Awwam radiyallahu anhu, shi ma kawunsa ne yake naɗe shi a cikin wani tabarma, yake shaƙa masa hayaki. Amma duk da haka imaninsu ya riga ya yi ƙarfi. Da wani azabar ta yi tsanani, Annabi ya yi la'akari da cewa ya kamata musulmai su samu wani mafaka wanda za su zauna lafiya. Sai ji labari akwai wani sarki a Habasha mai suna An-Najashi wato Negus, wanda yake mulki cikin adalci kuma baya zaluntan kowa. Sai Annabi ya cewa wannan musulmai din ya ba su izinin su yi hijira su koma Habasha. Wannan ita ce hijira na farko a musulunci. Mutane 15 suka fara tafiya, 4 daga cikinsu mata, sai kuma 11 daga cikinsu maza. Daga cikinsu akwai Usman bin Affan da kuma matarsa Ruqayya, wanda ita ta kasance 'yar Annabi ce. Sai suka tafi, sai suka koma wannan Habashan cikin aminci. Sai dai komawansu wannan Habashan wani babban al'amari ya faru, domin da wannan Yahudawan da wannan Qurayshawa suka ji labari, sai dai suka bi su har Habashan suna neman a ba su wa'annan muhajirun din su je su samu su kashe su. Amma kada wannan bidiyon ya tsawo, insha Allah wannan shine kashi na 1 a cikin kashi 5 da zan kawo muku a cikin Ramadan insha Allah. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan labarin, kai share na wannan bidiyon, sannan ka mun comment da ra'ayinka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.